yana cikin gidan nan dole zai fito dole zai fito ina san saboda bari shi wallahi ka san gudu ba haka ba dole wannan kai wallahi ba wani shege wallahi ba yanzu nan a gurin bakin kogi kan kwanan gurin daga sun kama dan sumar wasu wallahi ni ma oga da kana sha wallahi dan sumar suka kama suna ina kana sa a bakin kan kwanan gurin turun wa dan sumar kai gaba ma yanzu da kana sha oga duruwa kai ƙarya ne wallahi idan ka sabiya sun wutar Allah da kai ne kike ga wannan magana kai in ba dan kai ba na rantsa da Allah sai na sa an mun gutu da kai sai na aika ka kiyamar da ba dawowa wallahi tallahi sai ni sha alwashi wallahi tallahi sai ni ma hukace dan wasa kai kuma duru wannan ban jara da ka cinye mai shi kai Allah ka mishi ka cinye shi gaba da ka mishi ka cinye mai Mai gida yana kiran kurin fa ku zo a tafi ku zo yau kan kowa ma a zo a tafi kowa ma ku to kowa ya to yau ranar shara ne kowa ya to da abin sa sai ku to yanzu fa suna zuwa mai gida je suna zuwa mai gida yanzu irin wannan askin da kuke yi ba shi da amfani ba shi da kyau ka duba irin wannan askin da yanzu idan aka samu wani sabani a mota aka danyo wani askin ba za a gane musulmi da kiristan kuma kana matsayin musulmi wannan haka yake martaba dole sai suna faɗa akan su fa wannan haka yake to bi za ta kai ne da ita
ba Allah bane da ita na mu samari ko ku samari ba ka mutuwa ko ba mutuwa yanzu ka duba mashin din nan kwana nan aka sai shi gashi nan ba ka aje ko sisi ba abu ya zo yana lalacewa akwai gyare-gyare da aka yi ne to gyare-gyaren gashi nan mashin din ta tsufa to ai kuma ai ku ba ku haduwa da su ne a cikin gari kuna faɗa musu abin da ya kamata su yi wallahi mai martaba muna iya bakin kokarin mu gaskiya wannan ba yaro abin da mai martaba ake ga maka gaskiya gyara ce dan ga kaɗan sai a ce maka 5,000 ko mai ma ba ka shashi ba irin kana da irin kamar 50 din nan to me amfanin aikin da kake ko yi ba daukar 50 suke ba to abin da ya samu da shi za ana amfani idan aka tafi a hankali sai ga yayi lesson in ka fito aikin ba ka dauki mutum biyar menene ma tukun lesson din ka san abin ku na boko na ni tun nan na ji a rediyo an faɗa to mai martaba ni dai kwanaki na ji wani malami yana ta wai laskin wai abu ya dan jima kaɗan shi ne wai laskin to ni ma dai a rediyo na ji na tsammanin dai dama ba zai wuce hakan din ba litar bai din ta tsada kuma in ka fito aka samu fasinja ba idan ba za ka iya ba ka dawo da mashin din da dama akwai sabuwar fartanya nan da na saka kamar ran nan wannan sai a koma gona kawai a je a ci gaba da aikin tana nan kawai ina ga abin da ya kamata kenan Tana nan. tunda abin naku ya zama wani giri za a cire kuɗi kuma ka san kuɗin da na cire na aika mashin nan aka so min shi a birni kar ka ji kuɗin su sai ka tona kuɗin mai siyo shi ma da na bashi kuɗin abinci da abin da ya bari a gidansa ya kai 15,000 to akwai babar nan kuna ci gaba da irin harkar amma a nan ba a hawa mai yanzu ma a karkara ma ka lalata shi balantana kuma aka je gari kuma ai sai yanda hali ya ai wannan haka yake martaba wannan al'amarin gaskiya ni ba zan juri yin sa ba har ga Allah wannan kuɗi aka cire masu kyau aka je aka siyo ka zo yanzu a gaba ɗaya a wata uku ya zo abu Allah ya husun kenan da za a gyara Allah da a kana maga ta ka ba shi kiɗin ya je shi a ƙara jarabawa a gari to mai martaba yaro gashi a kula kuma ka ga dai abu ne yaro a kiyaye yaro yaro ita duniya abi da asanne a kiyaye Allah ya taimaka rayuwar kenan fa daga wannan sai wannan da an tsiro an gama da wannan sai kuma wani abu ya tsiro ai mai martaba wannan nasiha da kai a wannan yaro kwanakin baya ina wannan yadda da kai mai martaba ai aka samu hatsari an san hanya na gaya maka duk kayuwan mutane duk wasu ni ya maganin yara masu daba-daban nan ne kan yanzu ka abin da sauki dai ko gaskiya abu ya yi sauki yaran sun fara shigowa a masha Allah an samu cigaba masha sosai Allah dama irin wannan da zarar an samu sun an fara sai a yi maza a zo a faɗa saboda a samu yadda za a yi da su insha Allah yawa rasin su kaɗan din in ana samun su shine za ga sun yawa sun yi abubuwan sun har a rasa yadda za a yi da su wannan haka ke mai martaba to abin da ya kamata kenan za mu iya bakin kokarin a ci gaba da kokari ai kuna kokari mun gode mai ai shi martaba sa idan na shiga farar birni ai nake faɗa musu cewa ni duk gaba ɗaya majalisa ta kowa in na faɗa musu in wani shi sa yan garin suke jin daɗin wannan haka ke mai martaba wato insha Allah ai kuma mai martaba hakan ya samu na sama da irin adalcin ka Ƙwarai kuwa. da irin kwatanta gaskiya da kake babu komai ai mu muna godiya Allah shi ya mana muna godiya ka san akwai lokacin da zan ɗan ku kaɗan kuma a je gaban sarkin akwai abin da yake ba to Allah kai mu Allah sa kwana akwai sai insha yake Allah Allah sa ku Gai rufa maza mai gari yana son ganin ku yanzu Ni gida mun ji labarin wata gada ne wallahi zan gobe yanzu wannan makaman da kuka ɗauko ai ba na zuwa farauta ba wannan ne yaƙi ne mun bar kayan namu a gida ne shi ne muka ce mu yanzu ka duba wannan abin da nake gani duk kuna ɓaɓɓoye shi abin fito da shi kai fito da naka in gani kai ma na ga akwai wani abu a hannu gida duba fa yana da tsada fa yanzu ka duba wannan abu ba yanzu wannan na zuwa farauta ne bisa billahi wannan kara ce ne na muku faɗannan na muku faɗannan an mai martaba kamata yi a kwace duk gaba ɗaya kana ba su kar wani ya tafi da su da anan gurin to ka gani saboda ajiye makami a gida ma wani sunna ne amma ko bai kamata a rinka yawa da shi haka su ba ta hanyar da ake so amfani to da shi shine abin da ya kamata a yi ya kamata a kwace kana bar kowa a nan gurin buga takarda ya kamata duk al'amarin nan da yake faruwa a rinka musu magana kafin a kamun a musu magana wallahi mai martaba muna iya baki al'amarin nan ba ya kyau hakuri mai gari da Allah komai ya wuce fi sabilillah abin nan an faɗa muku a zaune an faɗa muku a tsaye mi kuke so mutanen birni su rinka ɗaukar bar mana makaman nan suna da tsada zan baka 1,000 da Allah ka mana dalili
Maga takarda me yake faɗa maka ne ka? Magana ba da hakurin nan dai ka bani a tsaye ka bani a zaune. Ni kace so kuma yanzu ai. Da kan su manya alfarma ba ta karewa a gurin su. Wannan haka ne. Mu ma Alfarma ba ta karewa. Mu ma alfarma. Tunda yayi hankali ya nuna cewa ya gane ne fasa ayi hakuri. haka ne maga takarda Mu ma alfarma. Amma dai a ja musu kunna. Za a ja musu A ƙara ja musu kunna. Rumfa a kiyaye. Rumfa a kiyaye. A kiyaye. dubi zan baka fa dubun nan ba ta samu ba bayan wata ɗaya wallahi wani magani ya karne a karka da bara za a shiga can daga nan bara mu ji magana sa mu tafi wani cin magana ko Da maga takarda yaran nan kake gani ne. Gaba ɗaya na ga sun fita a hayyacin su ne ma. Da a sami yadda ake so kuwa. ai ranki dade idan ana so yaran nan su ina wannan abin da wannan shi kwano yake ne ko rumfa wanda ya fitar din nan wannan kwayar nan idan ba shi aka hana su sha ba to wallahi shiriyar su kai to shiriya ta Allah ne dai amma dai wannan abun kan shi yake taimaka musu wajen Ka san ai in ka sha za ta fi garka. Komai za ka iya aikatawa. wallahi Ba komai dai za a san yadda za a kan abin da a hankali dai insha Allah dai sai ka ga an samu. insha Allah ranka dade Yanzu ina za a samu kindirmo ne. to ranka dade kwardazi dai na ga wata bafulata na da wajen ƙwarya uku ta yi hakan na Je a samu mana guda ɗaya. Ina dai amma ni din fa ranka dade gaba ɗaya gudun na din shiru ne fa ranka dade an yi ɗin ma dai wata ɗari ne dai an ce na fito da ita. Wasu abin na fara in aka je abin ɗin gaba ɗaya to wata ɗari ne dai. Ga shi ka je a san yadda za a yi dai a samu yadda za to a yi. ranka dade Yawwa sai aka yi musu ɗaya cikin gidan. to shi yana ranka dade Insha Allah. yanzu ko ranka dade Masha Allah. Madalla. Ka dawo. A dan hanzarta fa don abin kaga rana ta ɗan daga. to ranka dade Yawwa. madalla Yawwa, magana.